بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى باب ما جاء في فضل الصوم في سبيل الله باب da ya zo na bayanin fadalan da ke cikin azumi fi sabilillah. Ina mana azumi fi sabilillah? Ka ware wata rana ka azumce ta saboda Allah a cikin fagen yaki ba wani magana? tatawuri? قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابن لهيعة عن أبي الأسود عن عروة وسليمان بن يسار أنهما حدثاه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سيدنا أبو هريرة الله يكرم سيداتي من ذا الله صلى الله عليه وسلم يتي من صام يوما في سبيل الله دون دي يعزم تيرانا ديا يني ديا في سبيل الله أبن نتي في سبيل الله زحزحه الله عن النار 70 خريفا sai Allah ya nesa tashi daga barin wuta shekara 70 ahaduhuma yaqulu 70 wal akharu yaqulu 40 mun gane ko ba zahzahahu Allah an النار 70 kharifa sai Allah ya nesa tashi daga barin wuta shekara 40 ko shekara 70 sai ce haza hadithun gharibun yace wannan hadisi garibi ne fi isnadihi ibn lahi'a wa huwa da'if qala al-mundhiri antu abdullah ibn lahi'a al-qadi babban malami ne amintacce ne ibn lahi'a al-qadi al-maliki ba abinda ake shakka game da shi ba abinda ya same shi sai dai karshen rayuwarsa ya samu rikici a cikin hankalinsa shi aka ce mishi muhtali ikhtalata malaman hadisi saboda su kare hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda su kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaga mutum ne ya za ka kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ha ka taba tunanin yaya za ka kare saboda su kare maganar manzon Allah duk malaman hadisi sai a binciki kowa wannan tun da ya tashi har ya mutu yana lafiya wannan da ya tashi yayi ilimi yayi ba abin da bai yi ba almajiransa sun yaɗu sai aka yi rashin sa'a ƙarshen rayuwarsa ko wani rashin lafiya ko maktabarsa littafansa duk su kone ko ruwa ya ci su wani abu da zai girgiza shi ke samu ikhtilati a cikin kwakwalwarsa to sai su kalla ibn lahi'a kowa ne babban malami ne ya yi almajirai masu yawa sun yaɗu sai a bi almajirai ɗaya bayan ɗaya in sun yi dubu sai an bi su ɗaya bayan ɗaya suwa suka zo suka karbi ilimi wurin ibnu lahi'a yana cikin lafiya suwa suka zo suka ji hadisi gare shi bayan ya samu rashin lafiya saboda wannan ikhtilatin alama ikhtilatin illa ce a cikin wurin malaman hadisi duk wanda ya ikhtilati ba a karban hadisinsa ba mutlakan ba hadisan da ya almajiransa da suka yi karatu wajen shi bayan ya samu wannan ikhtilati su ne hadisansu ba za a karba ba amma almajiransa waɗanda suka yi karatu wajen shi kafin ya samu wannan al'amari hadisansu sai a karba to sai su bincika wane ya zo ya yi karatu wurin ibn lahi'a shekara ta kaza lokacin malam na lafiya wane kaza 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 waɗansu wane kuma sun zo su yi karatu bayan wannan al'amari ya faru sai a ware hadisansu sai a ce tunda lokacin da ka zo kai karatu an samu ikhtilati watakila tunda ya samu wani abu ikhtilati din nan in ya zo zai yi muku hadisi zai shigar da wani abu cikin wani abu shine illar ba zai shigar da wani abu cikin wani abu shi yasa sai a dakatar da waɗannan hadisai saboda a kare lafazozin da suka fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
to shine nan suka ce duk da shi yasa sai ga malamai sun ce wane mukhtalif littafi aka yi al-muhtalituna al-ikhtilat wal muhtalituna menene ikhtilat a cikin hadisi su wane ne wannan abin ya same su duk wani malami da wannan abin ya same shi an san shi an ba da sunan shi da tarihinsa da almajiransa yadda nan ka samu na faɗa muku yadda suka rabu gida biyu duk an yi baki ɗaya sai a ce to waɗanda sai a kalla a ce Abdullahi ibn Lahiqa al-Qadi al-Maliki yayi ikhtilati amma akwai abadila arba'a akwai waɗansu manya-manyan malamai guda hudu in suka ce daga ibnu lahi'a za a karbi wannan hadisi me yasa aka ce sun rawaito hadisi wajen ibnu lahi'a kafin wannan illa ta same shi to dan Allah waɗannan malaman da suka sadaukar da rayuwarsu don su kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waye fi su rabauta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yasa suka ce ahlul hadisi hum ahlur rasuli wa in lam yashhadu nafsahu anfasahu shay to shi yasa sai ana bincike malamai cikin tafsiri cikin hadisi yaya za a yi a kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har kalmominsa dan inda duk kaje za ka ga haka wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al-mujrimin har yanzu suna faɗa to ya kuntata mu'minai me yasa haka shi mata tara kowa mata hudu yayi adalci ha? ta wani jawabi za ka ba su? saboda Allah ya hore masa saboda abin da ya sa ya tara mata tara saboda samo hadisi idan da a ce mata hudu ne ba su iya ganin me manzo Allah yake da daddare ba za su iya a tambayar inda take manzon Allah ya halatta ya auri mata tara duk sauran tun daga Abubakar har karshen wani mumini mata hudu kadai aka ce a bashi yanzu da manzon Allah da sauran muminai wa aka kuntata ma wa aka yalwata ma kenan Allah ya so a gare shi daga cikin mata kowane idan aka duba aka tarihin kafin ya aure ta zuwa auren ta za a ga an samu nasiha akan addini ma'ana yadda za mu yi ba mu kare manzan Allah sallallahu ba ma karanta mu kan karanta manzan Allah ina kaunar shi ina son shi me ya gama game da shi yaushe aka duk abin da rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wani ya zo ya tsaya ya ce maka za sai kai yaushe yace manzan Allah matar tara sauran musulmai duk daga hudu ba a kare ba mu jawabi wanda da aka hada shi da mata tara an hada shi da aiki waye ce ba hada shi da aiki mace ɗaya ta isa matan su tara kowanne misali duk abin da Allah ya yi misali ne ga sauran duk waɗannan maganganu da muke fada wallahi tallahi turawa zai ce muku ba da babe ma'ana annabin kuma ba sai da za ku kare shi a tsaya to za a tattauna a gani sai manyan malamai waɗanda suke suna kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kirisin kafa da game da manzon Allah kowa sai zara ta kobe su ba malamai yan business ba masu kaunar manzon Allah fi sabilillah sai suka ce ai ku ba ku da hankali manzon Allah aka kuntata ma aka yalwata ma mu'minai yaushe za a ce mai tara an kuntata masa mai hudu an yalwata masa wai zai fitar da wannan magana saboda mai duk mana zai canji zai iya kaga yanzu ka fara shigo sai suka ce ai Allah madaukakin sarki shike abin da ya ga dama ya halatta mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya haramta mu mu'minai khalisatan laka min dunil mu'minin ya halatta mu mu'minai abin da ya haramta mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la yahillu laka an aw لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل من أزواج bihinna min walau أعجبك a'jabaka husnuhunna sai suka ce manzan Allah ya takura masa muminai sai Allah ya yalwata musu yaya aka yi sai suka ce manzan Allah ya bashi mata tara
da duk sa'an da wanda ya shiga musulunci yana da mata fiye da 10 ko nawa sai a ce saki sauran duk sai saura 4. to kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce matansa ummahatul mu'minina in ya saki waɗancan sauran 4 waye zai aure su ba za a aure su ba ko suka ce har yanzu dai mata 9 an kuntata ma manzo dama abinda aka kebance manzo Allah aka halatta masa aka haramta mu mu'minai abinda aka halatta mu mu'minai aka hana shi sa'annan kuma abinda aka halatta mu mu'minai aka halatta masa da abinda aka haramta mu mu'minai aka haramta masa haka abin yake guda 4 ko to sai suka ce ai ayan ka karanta ta zaka ga cewa mu'minai ma su Allah ya fi ba dama sosai me yasa suka ce an ce manzo Allah daga 9 din zai iya kara na 10 aka ce wannan tarar su ne ba za a kara ba kuma ba za a canza su ba dukkan mace ka ganta sai ka hakura da su sai suka ce yaya aka yi aka kuntata manzo Allah aka yalwata mu'minai ya suka ce cikin guda 9 din nan in ɗaya ta mutu ko ta fita manzo Allah ba zai iya kawo ɗaya ta zama 9 ba sai ya tabbas ke wata mai zuwa ɗaya ta fita sai saura nawa ɗaya ta fita ɗaya ta fita ko ta rasu har su je sai saura ɗaya ko kuwa a'a babu su ba shi da ɗancin ya kara wata sa'an nan wa'annan guda 9 ko 4 ko mai dai ba shi da ɗancin ya ce manzan Allah ya hana shi ya ce ga wata ta yi min kyau bara na cire wannan na kawo ta shi kenan an rufe kai kuma aka ce an halatta ma 4 sai ka saki 4 duk yau gobe sai ka auro nawa 4 nawa kenan 8 wata 2 masu zuwa an biya arias kuma sai ka sake su ka je ka auro nawa 4 nawa kenan 12 wata rana kuma ka ga dama ka sake su ka ga kyakkyawa sai ka dauki 4 nawa a cikin shekaru 4 ko 5 ka auri mata 20 kuma ya halatta da wanda aka ce shi da fitar in ma ɗaya ta rasu ko ta fita ba canji yanzu wai wa aka yalwata ma wa aka takura ma ba za Allah aka kuntata ma aka yalwata mu don an ce wa in aradtum istibdala zawjin makana akhar wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu me aka fada mu'minai in kaga wata kana son ka canza kaga cewa zaka saki wannan an halatta maka amma duk abin da ka bata karin karba an baka izini ko baka ba amma shi ce la yahillu laka haka har Allah zai ce wala anta tabaddal bi har a ce walau in kaji da aka yi magana ma ba sai aka ce walau a'jabaka husnuhunna ina ma na walau a'jabaka husnuhunna kai ko da ma su yi ma kyau ko da kan su yi ma kyau ba a baka izini ka cire wata ka shigo da wata wanda aka ce ba a bashi izini ya cire wata ya shigo da wata ba da wanda aka bashi izini ya cire 4 ma take dawo da 4 wa aka yalwata ma wa aka kuntata ma sallallahu alaihi wasallam da aka ce dama ba ku da hankali ne ayat alqur'ani aka ce yudillu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseeran duk mas'alar da ka zo kana neman mata hujja a cikin alqur'ani fa za ka same ta shari'a ce ko bata ba ko da shari'a ce ko bata ce in ka zo kana neman hujja a cikin alqur'ani sai ka samu yasa aka ce yudillu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseeran to me ake nema kai alqur'ani a'a ka shiga cikin alqur'ani kana neman ya shari'a da kai kana neman shari'a amma duk abin da ka dauko daga waje daidai ne ko ba daidai bane bid'a ce shakkiyanci ko menene sai ka kaga kaman alaman hujja a cikin alqur'ani amma in ka bi waɗanda suka san menene ake ciki sai su nuna maka cewa ai ga yadda mas'alar take sai ga kanka ya shi kenan sai ga amorore ma mas'ala ba haka bane haka da annabi Musa da Hadiru suka tafi suna tafiya sai suka je suka samu ƴan mutane sai suka ce ku ba mu abinci ko biyafa sai suka ce a'a ba za mu ba ku ba sun kyautata musu ne ko sun munana musu to maimakon ai musu sakayya da mugu sai Haliru ya ga garu su zai faɗi sai me sai gyara musu sai annabi sai ce yaya mutane za su nuna muku kuma ka sa kai ka gyara musu abin su yace a kai musu baka san abin da ake ciki bi a hankali za a nuna maka sirrin shari'a abin da ake ciki ai kai kana ganin na kyauta musu bata musu kai kake ganin na kyauta musu amma ni na san bata musu ne yaya aka yi ka bata musu yace karkashin wannan garu akwai dukiya
in suka zo suka gani za su ɗebe kafin yaran su girma sai na rufe dukiya sai suka rasa gyara na ko barna sun hana mu ni ma na hana su samun wannan dukiya mun gane ko to haka ake kare martabar shari'a, haka ake kare martabar annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da zan faɗa ma a cikin alkur'ani ko hadisi in ya danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin ayan ko hadisin zaka ga ma abin da ke kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da suka mun gane ko waɗanda suke kaunar manzon Allah da gaskiya suke sadaukar da rayuwarsu bayan ma sun ga farko ko ya tarihin manzon Allah ma duk shi muke so ya fi duk wani mahaluki ka san tarihin manzon Allah ya fi ka karanta tarihin duk wani mahaluki a duniyar nan sai an gama da wannan to shikenan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun mataki na biyu kenan mun san tarihin shi za mu yi koyi da shi ta wani bangare aka ce mu yi koyi da shi laqad kana lakum fi yace a cikin rasulullahi ba bayyana inda za ka yi koyi da shi ba ko an bayyana me aka ce fi rasulillahi ma'ana manzon Allah baki daya laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana abu ya danganci gashin manzon Allah ne fi rasulillahi ya danganci idon manzon Allah ne fi rasulillahi ya danganci bakin manzon Allah ne fi rasulillahi ya danganci kafan manzon Allah ne fi rasulillahi ya danganci tafiyarsa ne fi rasulillahi ya danganci baccinsa ne fi rasulillahi duk abin da ya danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunan shi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana shi yasa malaman hadisi suka ce ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير أو صفة تسكتمي خلقية أو خلقية معنى صفة الله هلتيش دا أتكنتا تندق غاشن كذا حتى في كفاسا سكتي دق أبني مي كيو haka kuma kyawawan ɗabi'un da Allah ya halicce shi akai wa innaka la'ala khuluqin an gama ko shi malaman hadisi sune suke fi kowa rabauta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam وأبو الأسود اسمه محمد بن عبد الرحمن بن نوفل الأسدي المديني وفي الباب عن أبي سعيد وأنس وعقبة بن عامر وأبي أمامة حديث أبو سعيد الخدري أخرجه الشيخان سر ليس الترمذي يقول حديثي يتي أقوى روني وأن حديث يتي وفي الباب وأن حديث عندنا كاو أبواني يروتوش واني يروتوش وانا يروتوش إن كبشي رواية واني بخاري يفتد شيء مسلم يفتد شيء عشان حديث أصلي صحيح mun gane ko to yanzu abinda za ya kamata mu tattauna shine man sama yawman fi sabilillahi me ake nufi da shi da me za a fassara fi sabilillahi malamai suka ce fi sabilillahi in an yi idlakin sa yansarif ila madha ila jihad duk inda kaji an ce fi sabilillahi farkon abinda zai shigo cikin kwakwalwa ko hankali shine jihadi fi sabilillahi to shin anan abinda ake nufi wanda ya azumi a cikin jihadi ko ko a'a wanda ya azumi saboda Allah duk shi ma ya shiga cikin fi sabilillah qala ibn al-jawzi idza utlika dhikru sabilillah fal murad bihi al-jihad in aka ce fi sabilillah farkon awwalu ma yatabadaru ila dhihni al-jihad wa qala al-qurtubi imamu abu abdullahi al-qurtubi al-maliki al-andalusi yace sabilullahi abinda ake nufi da sabilullahi tafarkin Allah ta'atullahi yima Allah biyayya in ya zama da yima Allah biyayya ake nufi da fi sabilillahi to ina ma'ana man sama yawman fi sabilillahi ya za fassara wannan man sama yawan fi sabilillahi in aka ce sabilillahi ta'atullahi to ina mana wanda ya azumi ta'atullahi ta'atan lillahi dama azumi ana yi ne don Allah sai ya ce fal murad abinda ake nufi anan a wajen fassara Imam al-Qurtubi man sama wanda ya azumi qasidan wajh Allah yana nufin samun yardar Allah kawai to wa zai fita cikin man sama qasidan wajh Allah
malam ala gafata malam ni ina da bukata ta ce shine nayi azumi saboda bukata ta biya. me hukuncin wannan? Hal sama fi sabilillahi au to shikenan suka ce ai bai azumi fi sabilillahi, bai azumi li wajhillahi ba, yayi azumi ne don bukatarsa. Wasu kuma suka ce a'a ai yayi tawassuli ne da azumi, akan haka ya zama fi sabilillahi. To waye ka hujjarsa ko hujja jari ko jari hujja? Mecece hujjan cewa yayi azumi ne da niyyar bukatarsa ta biya, yayi azumi ne da niyyar bukatarsa ta biya, amma tawassuli yayi da azumin. Wanne ne yafi rinjaye? Tawassuli. To ya ake tawassuli? Mutum ya tsarkake niyyarsa, ya yi ibada saboda Allah, sa'an ya ce ya Allah maɗaukakin sarki, wannan abin da na yi in dan kai na yi Allah ka karba da biya min bukata ta kaza, ga abin da nake so, ga abin da nake so. Amma ya tashi da niyyar zai yi azumi don bukata ta biya. Ai yayi ne ba da ya san Allah kawai ya isa a yi masa azumi, a yi azumi don sa. Yayi ne dan ya san ba wanda ya isa ainihin azumi a nemi wata bukata da shi sai Allah. To amma shi cewa zai yi azumi dan bukata ta biya ko dan a biya min bukata ta. Allah da yake nufi ba saboda wannan ke biyan to na yi azumi saboda Allah, shikenan kai azumi ko kai azumi ba, da ka sha ruwa ka ce ya Allah madaukakin sarki, wannan aiki da nayi saboda kai, in ka karban min Allah ga abin da nake so a biya min. Na yi azumi dan bukata ta biya. Akwai bambanci ko ba bambanci? Akwai ko ba? Dangane da fi sabilillahi din suka ce neman ilimi fi sabilillahi ne, jihadi fi sabilillahi ne, musulunta da maguza fi sabilillahi ne, abubuwa da yawa fi sabilillahi.